Kana fama da hawan jini ko ciwon zuciya, akwai yiwuwar likita ya rubuta maka Lisinopril. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani menene Lisinopril, menene amfaninsa, waɗanne side effects zai iya janyowa da kuma matakan da za a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe ta yadda ba za ka rasa wani bayani mai mahimmanci ba. Kamar yadda muka faɗi a baya, sunan maganin Lisinopril, amma ana siyar da shi a brand names da dama kamar irin su Prinivel, Zestril, Zestoretic. Lisinopril na zuwa a sigar tablets, sannan yana zuwa a sigar solution ko liquid. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Ana shan Lisinopril sau ɗaya a rana kullum. Idan za ka sha Lisinopril tablet, ka haɗe shi da ruwa. Idan kuwa za ka sha Lisinopril in a solution ko liquid form nashi, ka yi amfani da ma'auni ka ɗebi daidai adadin da likita ya umarce ka. Kar ka sha fiye da ko ƙasa da yadda ya umarce ka. Yana da matuƙar muhimmanci ka sha Lisinopril a takamaimai lokaci a kowace rana. Sannan yana da muhimmanci a sani cewa kar ka dakata shan maganin ko da kuwa ka ji sauƙi matuƙar ba likita ne ya umarce ka ba. Menene amfanin Lisinopril? Lisinopril magani ne daga rukunin magunguna da ake kira angiotensin converting enzyme inhibitors. Yana aikinsa ta hanyar daƙile wani chemicals da ke janyo jijiyoyin jini su tsuke. Sanadiyar daƙile wannan chemicals ɗin yana taimakawa matuƙa ta yadda jini za a iya wucewa a cikin jijiyoyin a sauƙaƙe. Sannan kuma zuciya ta iya buga jini yadda ya kamata. Dalilin haka akan yi amfani da Lisinopril wajen maganin hawan jini, ciwon zuciya. Ba iya wannan kaɗai ba, akan yi amfani da Lisinopril wajen haɓaka yiwuwar mutum ya iya ci gaba da rayuwa idan ya samu bugawan zuciya. Duk da wannan muhimmanci na Lisinopril, kamar kowane magani yana da side effects. Daga cikin side effects ɗin Lisinopril da suka faye faruwa su ne ciwon kai, ciwon kirji, matsanancin tari, jiri ko kuma low blood pressure. Ba iya waɗannan kaɗai ba, Lisinopril na da waɗansu manyan side effects. Daga cikin waɗannan side effects akwai na ɗaya allergic reaction. Allergic reaction na bayyana da kumburin fuska, labba, harshe, makoshi, yin numfashi da ƙyar ko wahalar haɗiya. Na biyu, matsaloli da ke shafar ƙoda. Waɗannan suna bayyana da alamomi kamar gajiya, kumburi musamman a tafin hannu, ƙafa ko agara, ƙiba ko raguwar numfashi. Na uku, matsaloli da ke shafar hanta. Waɗannan na bayyana da alamomi kamar irin su tashin zuciya, amai, sauyawar kalar fata ko idanu izuwa ɗorowa, yin fitsari mai duhu. Na huɗu, Lisinopril na ƙara adadin potassium izuwa mataki fiye da ƙima, wanda sanadiyar hakan kan jawo sauyin bugawar zuciya. Da wannan muka zo matakan da ya kamata a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Bari mu yi diba ga mace mai ciki. Lisinopril na zama babbar barazana ga ɗan da ke ciki. Dalilin haka, idan kika samu ciki a lokacin da kike shan maganin, ki sanar da likitanki. Idan kuwa dama kina da ciki, za a ɗora ki akan maganin, ki sanar da likitanki. Lisinopril na cin karo da waɗansu magunguna da dama. Dalilin haka, ka sanar da likitanka dukkan waɗansu magunguna da kake amfani da su. Lisinopril na janyo condition da ake kira angioedema. Wannan yana bayyana da kumburin fuska, hannaye, ƙafafuwa, harshe, labba, maƙogwaro ko hanji. Wannan yanayi ne da ka iya kaiwa ga rasa rayuwa. Za a iya yin tuki bayan an sha Lisinopril, amma idan aka ji side effect kamar jiri, yana da kyau a kiyaye. Ina fata izuwa yanzu kun san yadda ake amfani da Lisinopril. Ka yi subscribing ko ka yi following domin ci gaba da samun irin wannan bidiyo mai matuƙar amfani.